Allah in yau ka fara zuwa wani tanin taro ka danna mana subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shiri mai suna kyotunan Nuga ‘yan inuwa wanda aka ba su. Nuga da ‘yan inuwa an ba shi kyotuna masu muhimmanci da dama. Sai nuna muku irin kyotunan da aka ba Nuga ‘yan inuwa a cikin waƙoƙin da ya tun daga farkon waƙarsa har zuwa yanzu da ake. Sai mutum ya kai mutum ake ba shi kyotuna irin wanda aka ba Nuga ‘yan inuwa. Kyotuna ne aka ba Nuga ‘yan inuwa, kyotuna ne masu kyau masu muhimmanci wanda aka ba Nuga ‘yan inuwa. Nuga ‘yan inuwa dai ya cancanta a bashi wa'innan kyotunan ne yasa aka bashi wa'innan kyotunan masu daraja da girma. Ba wa'insu kyotuna ba ne wa'innan sai ma kun gansu da idanunku. Sannan in kun ga wa'innan kyotunan sannan ku rubuto mana da comment da cewa wa'innan kyotunan da aka ba Nuga ‘yan inuwa kyotuna ne masu kyau da dama masu inganci ne. An ce mutum ba a bashi kyauta a ce bai kai ba. Wani su kyotunan da ake ba su yi suke sarrafawa suke da kansu su ce su tara taro a ba su kyotunan. Wani su kyotunan da ake ba su kawai wa'insu yara ne suke kesa kyotunan su ba su kyotunan ba tare da mutane ma an ba su ba. Amma na Nuga ‘yan inuwa wa'innan kyotunan manyan mutane ne suka ba shi su saboda irin waƙoƙin da yake aka ba shi wa'innan kyotunan masu muhimmanci a gare shi. Nuga ‘yan inuwa yana alfahari da irin wa'innan kyotunan da aka ba shi manya masu muhimmanci. Kusan Nuga ‘yan inuwa ya taɓa cin gwarzon shekara na mawaƙa na Najeriya gaba ɗaya. In dai mawaƙin Hausa ne duka Nuga ‘yan inuwa ya cinye wannan kyautar. To ga dai irin kyotunan da aka ba Nuga ‘yan inuwa ku gansu. Kallon kyotunan da aka ba Nuga ‘yan inuwa masu kyau. To, magoya bayan Nuga ‘yan inuwa da ma magoyan bayan waƙoƙin Hausa ya ko gani ga wa'innan kyotunan da aka ba Nuga ‘yan inuwa. Wa'innan kyotunan da aka ba Nuga ‘yan inuwa sun dace da a bashi ko ba su dace a bashi ba. Sai muna so mu ji ne daga gare ku abota jin waƙoƙin Nuga ‘yan inuwa. Ku nuna mana cewa wa'innan kyotunan an ba Nuga ‘yan inuwa sun dace a bashi ko kuma ba su dace ba. Dan Allah in ba kai mana subscribe ba ka mana. In kuma ba kai mana comment dan Allah sannan kai a wannan bidiyon. Ka haɗa ma kowa sunan su gani su nuna ra'ayinsu na masoyan Nuga ‘yan inuwa. Mun gode da zaɓar tashar duniyar mawaƙan Hausa TV.